shi yawon bada gaushi babu kalubale a ciki, ko kuma yawon zub da ruwan da hawa jirgi ki je wannan kasar ki fada wannan kasar da yawon bin location da yawon bin hotel din shi ba shi da wani hatsari, shi daidai ne ba haramun bane. Kin taba fitowa kin yi kira ga mata su daina wannan yawacen na banza, su daina maɗigo da yawon zinace ko kawai auren ne shine kadai mai laifi a doron duniya nan, shine yake da tarin kalubale, shine abin da bai dace mata su zauna su yi shi ba. Duk da ban ga laifinki ba, kin ce wani kamar ma tabbataccen al'amari ne wanda aka gaya miki menene daɗin auren, duk gashi nan ba wani daɗi. Ba na ƙalubalantanki, akwai wasu wawayen mata daga cikin mata wanda suke sukan aure, wanda bata taɓa fitowa ta faɗi alkhairin da aure ya bata ba. Da yawan mu a cikin aure babu abin da bamu samu na alkhairi ba, amma bamu taɓa fitowa mun faɗa ba, saboda mu a tunanin mu idan muka fito muka faɗa, kusan a halayyar ɗan adam ne duk wani abu na alheri yana kokarin boyewa, saboda idan ya bayyana yana ganin wani zai zo ya kwace masa, wani zai ci wannan alkhairi. Da wuya mata su zauna mutum 100 su ringa bayyana dukkan irin alkhairin da ta samu daga gidan aure, wallahi ba za ta fito ta bayyana ba. Da wannan daman kuka samu kuka dauka kuke ƙara sukan auren, kuke cin mutuncin auren, kawai auren kuke suka, ba kwa iya sukan harkan banza da wofi. To wannan ya zama dole mu ma mu fito muna faɗan maganganu. Da yawa aure yayi mana sutura ba abun da bai bamu ba, amma idan mata sun zauna wannan tunanin su kenan. Ya ke uwa, don ke uwa ce a gobe, in ma baki zama a yau ba, kar ki manta wannan abubuwan da kuke faɗi gobe zai muku tasiri, domin ba za ki so ki auki yarki ta shekara 40 tana zaune a gida ba mijin aure ba, a tana cikin halin lafiya da kwanciyar hankali. Wa'annan maganganun su suka yi mata tasiri aka, saboda tun kina kuruci yake ke ma abin da kika zauna kina faɗa kuma tana ji. Sai kuma maganan girki da kika ce wasu mazan suna aure ne don mace ta musu bauta, ta musu renon yara, ta dafa musu abinci bula bula. Me a cikin girki? Da a yau wasu ma ba sa iya ba ma 'ya'yansa abinci, saboda sun ɗauki girki a wani abu mai faɗi, sun ɗauki girki a wani matsayin wata masifa, wata abace wata yau ta tsare musu gaba. Da yawa sai ka ji ana ce wallahi ba ta yi girki ba, zan fita in sayi abinci, saboda kun sa musu ganda da tsanar wannan abun. Shin abin da ka haifa don ka tarbiyyatar da shi, ka rene shi, kana gani ka taimaki mijin ne? Wannan shine tunanin mu. Ito idan wannan shine tunanin mu, dodadden tunani ne. Ku mata wallahi ku sani, duk wacce kuka fitar a gidan mijinta akan maganar tsegumin tsukan aure da zagin aure, wallahi kuna da kamisho a wurin Allah. Duk wacce ba ku bata dama kun bata zarafi ba, saboda rayuwa sa'a ce, kun dode sa'ata, kun dode tunaninta saboda irin tunaninku, wannan ba daidai bane. Da yawa wannan daman da ta samu ta yi wannan magana a wurin mata ta samu wannan daman. Da yawa mu duk abin da muka samu a gidan aure, da zaran sabani ya zo na ba daidai ba, za mu ture wannan ni'ima, kuma ba za mu taba kawo shi ba duniya mu faɗa ga abin da aure ya mana. Wannan ba daidai bane. Wallahi duk wanda ta yadda tarbiyyar wata ta dalilinta ya lalace, ta fada muganyen halaye, wallahi Allah ba zai batta ba. Wannan abun yana ƙara kulle min kai, wallahi yana ɗaure min kai fiye da tunanin mutane, saboda mu mata mu muke zama mu yi irin wa'annan abubuwa. Na fa ba daidai bane. Wallahi aure yana da matukar muhimmanci, ki gane cewa ibada kike yi. Wallahi aure yana neman wanda yake neman sa, aure yana son wanda yake son sa. Idan har zaki je gidan miji baki gane ibada kike yi ba, ki ta shirme kina ta hukato, kar ki aure. Kuma kada ku dauka yau don kun ga mace yar uwar ku ta hau jirgi tana kafafa, tana komai na da lokaci. Ki tambaye ta a shiga jirgin ta je wannan kasar da ta je wannan kasar ba ta da kalubale, ba ta taba fuskantar kalubale ba. Kuma ki tambaye ta shin tana wannan hotel din gobe tana wannan location din bata taba fuskantar kalubale ba? Ki tambaye ta. Ina so ki tambaye ta. So ba fa gidan aure ne kadai ba, duk inda kuka gani wanda suka shaki iskan yancin suke jin duniya tana kai musu, wallahi ku tambaye su, sun ma fi ku tarin kalubale. Ni ban ga laifin ga wanda ya tsare matarsa ya kula da ita ba, ni ban ga laifinsa ba. Kuna suka dama ko me a rayuwa, yau da dadi da ba gobe babu dadi. Ko me kake yi a duniya zaka iya fuskantar kalubale, yau ka ji dadi gobe ba daɗi. Kowa ya san da wannan, kuma ya kwana da wannan shirin. So wallahi mata kun taimaka wurin lalata wasu abubuwa wanda basu dace ba. Mu yi ta kokari fa,
mu yi ta kokari. Su mazan sukan yi haidin su haɗe wasu abubuwa ba dan ba sa fuskantar matsala bane, amma mu yanda muke zuwa mu baje wannan abun tasiri yake yi akan ƴaƴanmu. Idan yau zaki zauna kuka ki ɓoye dukkan alkhairin da kika samu da ni'ima ki ringa bayyana rashin jin daɗin, to haka za a rayu. Kuma wallahi zaka hana aure, zaka hana ibada, amma baka isa ka kulle kofofin barna, kofofin zina da ta zubar da asha ba, baka isa ka kulle wannan kofofin ba. To mutum ya san me yake yi, maganan Allah kenan. Idan har kika zama sila yau wata ta fita ta dalilinki ta lalace, wallahi ke ce sila. Sai mun gyara, mu gyara ɗabi'unmu, mu ringa sanin zattuttukan da suke fita daga bakinmu. Idan zance zai fita daga bakinki ki taɓa zance ba kya daidaita kanki wurin maganganu, wallahi zaki jefa wasu a cikin haɗari wanda ke kuma gobe Allah ba zai barki ba. Mun yadda da aure, aure ibada ne da aka ce ka yi azumi sai ka wuni da yunwa, sai ka yi zaman kishin ruwa domin falalarta, da aka ce ka yi sallah kana cikin jin daɗin bacci sai ka motsa gabanka ka tashi ka yi alwala. Dukkan wani abu da aka ce ka yi na lada akwai kalubale, to ba shi kaɗai ba, har a aikin banzan ko ɓarawo ne ce sata ma ba baya ba, domin idan zaka yi zaka shirya ne ko ka dawo da rai ko babu rai, ko ka dawo da duka da jifa. Haka dukkan wani aikin banza ki tsani, kar ki ɗauka wai aure ne kawai mai tattare da tarin matsaloli, kuma ni ban ma gan shi ba, domin shi rayuwa wallahi duk yanda ka ɗauke shi haka zai ɗauke ka. Allah ya ba mu dacewa, dan girman Allah mu yi ƙoƙari muna gyarawa. Wa'annan abubuwan, wa'annan matan da kuke gani suke fitowa, billahi lazi sun fi bandit hadari, sun fi boko haram hadari, domin muna sa rai akwai lokacin da Allah zai kawo mana karshen sa. Wannan abun kuma sai yayi tasiri cikin ƴaƴanku da jikokinku. Wannan yakin da kuka dauke shi karamin yaki, wallahi za ku sha mamaki. Allah ya sa mu dace.